Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu. Kamar yadda dai muka gaya muku cewa a wancan sati an nuna cewa wato mahaifiyar Maryam ta dira wato Abuja gidan Maryam, inda ta samu wato Maryam da ita da wato angon nata Mai Nasara, take gaya musu cewa tabbas ita fa bata aminta da wannan aure nasu ba, inda take ce ma Mai Nasara tabbas sai dai ya saki wato Maryam, domin babu aure a tsakaninsu, tunda dai har ba za ta iya haihuwa ba. Kamar dai yanda muka gaya muku a bidiyon da ya gabata, mun gaya muku cewa hankalin wato Al-amin Mai Nasara ya matuƙar tashi, duba da yanda wato mahaifiyar na Maryam ta zo mishi. Hakan ne ya sa bai yi wata-wata ba, inda ya ɗauki jikinsa ya tafi wato Kano. Kamar yadda muka gaya muku cewa hankalin shi ya tashi ne, dalilin zuwan shi Kano kenan, abin da ya kawo wato kawu Bala kenan wato Abuja, inda aka nuna muku cewa mahaifiyar Maryam tana cikin gaya musu cewa tabbas wannan aure ko suna so ko ba su so sai an raba su. Sai ga kawu Bala sun shigo da wato shi da ‘yar uwan shi, kamar yadda wato Mai Nasara ya tashi takanas ya tafi Kano, ya je ya gaya mashi cewa ga fa mahaifiyar Maryam nan ta zo tana ƙoƙarin ta raba wato wannan aure nashi tsakanin shi da Maryam. Inda ya yi bakin iya ƙoƙarinsa domin ya fahimtar da wato kawu Bala abin da ke faruwa, ya ce shi fa sam fau ba zai tsaya ma ya saurara ba, domin ba ta da hurumi a cikin wannan al'amari, domin yana ɗaya daga cikin waliyyai wanda suka tsaya wurin wato a ɗaura wannan aure. Wannan al'amari ya matuƙar tayar ma wato kawu Bala da hankali, inda kamar yanda na gaya muku cewa kun san dai yanayin kawu Bala yanda yake tsakaninsa shi da kuɗi, suna da wato kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da kuɗi, kuma yanzu a zo a ce za a yanke wato wannan alaƙa da yake samun na ci da na sha a wurin, sannan a ce za a yanke ta, ko kun san ba za a zauna lafiya ba. Inda kawu Bala ya ce wallahi tallahi tabbas bata isa ta raba wannan aure ba, sai dai in ba shi da rai, kuma idan ta ƙi ma zai iya ɗaukaka wato ƙara zuwa wato kotu, in kuma bai ɗaukaka ƙara zuwa kotu ba, tabbas sai an koma wato Kano wurin ofishin ‘yan Hisba a can, inda a can ne in ba ku manta ba aka ɗaura wato wannan aure, inda ya ce lallai sai dai a koma can a je a nan ne za a yanke wato wannan al'amari. Masu sauraro, kafin mu ci gaba da kawo muku wato wannan shirye-shirye, za mu so da idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, da ka sa hannunka mai albarka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same shi da ɗumi-ɗuminsa. Mun gode da kasancewa da mu, sai kun ji mu a shiri na gaba.